رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بعصره موجودا طه الذي حسسته بمحاسن سلب الكليم بها وحي مولودا اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد خلقه وضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل على سيدنا محمد عدد في علم الله ساسا دائمة بدوار ملك الله. A karatunmu na baya mun fara da suratul Fatiha inda muka yi suratul Falaki muka yi Nasi domin neman albarka da kariya da suke cikin wannan surori masu albarka. Yanzu kuma za mu koma cikin suratul Baqara domin ɗora karatun tafsirin daga nan. Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin Alkur'ani. Allah Ubangiji ya sa Alkur'ani ya cece mu. Suratul Baqara, ita wannan sura mai girma ta Baqara, ta ambaci siffofi na mutane masu jin tsoron Allah. Tana cikin surori masu tsawo waɗanda aka saukar a cikin Madina, kuma tana bayani akan shari'a da addini, da hukunce-hukuncen shari'a da tauhidi, da ibada, da mu'amala, da kyawawan halaye, da al'amuran aure, da saki, da idda, da manya-manyan hukunce-hukunce na cikin shari'a, da siffofin muminai, da siffofin kafirai, da munafukai, da bayan Allah, da kuma da suka imani da Ubangiji, da haƙiƙar sannan ta yi bayani akan halittar annabi Adamu, abul bashari, uban talikai, da labarinsa. Ta yi bayanin aikin hajji, ta yi bayanin umara, ta yi bayani addinin Allah da bayan Allah da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. قل أعوذ Ce ne ina neman tsari برب الفلق da Ubangijin halitta, من شر ما خلق ya kare ni daga sharrin abin da ya halitta, ومن شر غاسق ya kare ni daga sharrin dare إذا وقب idan ya tsala ko ya kawo kai, ومن شر النفاثات ya kare ni daga sharrin matsafa masu tofi. في العقد Wato aka ce matsafa masu tofi kamar 'yan tsibbu ko wasu wanda suke aikin wani tsafi ko wani kaidi wanda suke tura zuwa ga al'umma في العقد a cikin ƙulluka, wato a cikin tsare-tsaren su ko a cikin shirye-shiryen su na cutarwa. ومن شر حاسد Ya kare ni daga sharrin mai hassada. Idan aka ce mai hassada, ana nufin wani wanda ya kullace ka da wani abu mara kyau, ko yake kyashi ko yake bakin ciki da wata ni'ima kuma da Allah ya maka. إذا حسد. Idan ya hassada, بسم الله. ina fara karatu da sunan Allah. قل أعوذ Ina neman tsari برب الناس da Ubangijin mutane, ملك الناس mamallakin mutane. A kowane lokaci mutum in ya tashi zai nemi tsari ne a gurin Ubangiji. Ba wani mai kariya ko mai kare bawa daga dukkan sharri face Ubangiji. Shi yasa kowa da komai idan kana neman tsari ko taimako, to a gurin Ubangiji zaka nema. Shine mahaliccin mutane, shine mahaliccin komai. إله الناس Abin bautawan mutane na gaskiya, kaɗaita Allah. Shi Ubangiji shi kaɗai ne abin bautawa na gaskiya. Babu wani Allah da ake bautawa ko ake bin sa ake masa biyayya a tsira, ko kuma wanda yake tafarki madaidaici. Allah shi kaɗai ne tafarkin tsira kuma tafarkin shari'a. من شر الوسواس Ya kare ni daga sharrin mai sa kokonto, ma'ana sharri wanda zai dinga sa kokonto a cikin zuciyarka, ka dinga waswasi, musamman lokacin da zaka yi aikin alkhairi, sai ka dinga waswasi akan abin, kana kokonto akan sa nayi ko kan nayi. To Allah ya kare mu daga wannan sharrin. عليك الناس
me yawan buya daga an ambaci ubangiji. Shi wannan sharri wanda idan an kira ubangiji da ka nemi taimakon Allah zaka ga ko wani sharri ne, to a lokacin zaka ga sharrin ya nemi buya saboda karfin girma na ubangiji da kariya ta Allah a cikin al'amarin. allazi yuwaswis Su ne waɗanda yake sanya kokonto fi sudurin a duk lokacin da zaka yi wani aiki zaka ji kokonto ya zo cikin zuciyarka. To wannan kokonton da zai zo cikin zuciyarka shine wanda ake neman tsari, domin duk sanda zaka yi aikin alkhairi ka yi shi fi sabilillahi. fi sudurin A cikin kirajen mutane, a cikin kirjinka zaka ji kana waswasin, ka ji wani razani ko wani kokonto ya zo maka a lokacin. min aljinnati wan nas Ya kare mu daga sharrin aljanu da mutane, domin kuwa shi sharri akwai mutane da suke mutane ne amma suna da sharri, za su kulla maka wani sharri, to ubangiji sai ka nemi yafi ya kare ka daga wannan kullin nasu. Akwai sharri na aljanu, domin mutane akwai masu sharri a mutane, akwai masu sharri a cikin aljanu, to ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga wannan sharri don a farmar shugaba alaihi salatu wassalam. Anan muka kawo tsayawa a cikin karatunmu na yau. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin mutum da aljan. Allah ya mana dafa'i da dafa'in da yake cikin alkur'ani. Allah ubangiji ya mana dafa'i da sirrin da yake cikin qul a'udhu birabbin nas da qul a'udhu birabbil falaq. Allah ya kare mu da kariyarsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Abdullah ibn Abdullah Abu Abdullah Jadda Abdullah sayyidina Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad as-sabi'il khalqi nuru wa rahmatul alamin zuhuru بين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منه ومن شقي صلاة تستغلق الأدوات بالحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء الصلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أكرم خلق عند الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف ألف لام ميم Allahu alamu bi muradihi bi zalika. Allah ne masanin abin da yake nufi da wannan kalma ta alif lam mim. Dalika likitabu la raiba fi. Wancaninka littafi babu kokonto a cikinsa, shirya ne ga masu tsoron Allah. Wato wannan littafi wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake karanta shi, babu kokonto a cikinsa daga kasancewarsa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shiriya ne ga masu kwaikwayon tsoron Allah, ma'ana shiriya ne ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Su ne waɗanda suka ba da gaskiya daga abin da ya ɓuya ga barin idanuwansu, ma'ana gaibu, kamar tashin alƙiyama da wuta da aljanna. Suka tsaida sallah da haƙoƙinta, suke ciyarwa daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta musu. Da'imatan bidawa mika wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman misla zalik. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidina ya rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidina ya habiballah. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أكرم خلق عند الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.